بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الجزاء وبعد وبركم da wannan lokaci barkamu da safiya insha Allah kamar yadda sashen rubutun ya nuna za mu yi nazari da bibiya kuma game da littafin da wannan mutumin na rijiyar lemu ya rubuta game da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da inda ya cika sa da tadilisanci da kuma inda ya bayyana da jahilcinsa akan abin da ya tattauna da wannan zama insha Allah zai zama ne mai jerin giya wato ba zama ne lokaci guda ba za mu rinka kawo shi lokaci insha Allah za mu fara tun da kan muƙaddimar littafinsa idan ba mu yi littafin gaba ɗaya ba to insha Allah za mu mafi yawa daga abin da littafin nasa ya kunsa na farko za mu fara da muƙaddimar sa kamar yadda na faɗi shi sani rijiyar lemu wanda suke masa laƙabi da ƙaramin ibn taymiya to lalle ya ce sunansa ƙaramin ibn taymiya ƙwarai da gaske saboda duk wanda ya san ibn taymiya da zalincin sa akan bayan Allah da yanda ke sukan manya-manyan malamai da suka yi addini hidima wanda insha Allah idan muka zo shi ma a gaba ta gaba akwai inda zamu tattauna wannan da ya magana shuhura Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Shehu Ibrahim yana neman shuhura to a wannan gaba da zamu makarana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da Ibn Taymiyyah wani ne mai neman shuhura so bayan yayi bismillah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam malamin ya so ya fara da wani abu na jirkita haƙaƙi na tarihi inda yake cewa fala jarama annan nazira في تاريخ البلاد الإفريقية الشمالية والغربية يدرك بوضوح مدى تأثير الطريق الصوفية بها وكيف ضربت بجذورها في حياة المسلمين هناك مما حد لبعض المؤرخين إلى أن يتصور أن الإسلام عندما دخل هذه البلاد إنما دخلها في صورة تلك الطريق أو بعبارة أخرى أن الإسلام الذي دخل هذه البلاد إنما هي طريق الصوفية ذاتها قدمها أصحابها إلى أهل البلاد على أنها هي الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم في شيء وعلى الرغم مما في هذا الرأي من تضخيم ومبالغة لدور الصوفية في نشر الإسلام إلا أن الواقع إلا أن الواقع a wannan gabar malamin ya so ya fara da wani abu wanda ba kowa zai riske shi ba sai wanda ya san tafiyar wahabiyanci sukan zo da wani abu da su canza hakikan yadda al'amari yake ga yadda aka san al'amari to sukan yi kokari su canza masa abu in bai masa ba sai su kokari su canza wannan abin sura ko sa shakku ko da ba dalili za su yi kokari su watso wani shakku wanda zai sa mutum ya dinga jin shakka to anya ko abu kaza da aka ce da yi su watsa a cikin jama'a ko haka ne wannan yana daga cikin dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi kada wani ya kawo mun maganar wani wato wani ya ce abu a kaina to kada wani ya kawo mun wannan maganar saboda me ina son in fita a tsakanin ku sari mustadar duk lokacin da aka kawo maka wata magana to ko da baka yarda da wannan maganar ba sai ka ji zuciyarka ta danyi rawa kuma duk lokacin da ka tuna wannan wanda ya faɗa magana ko kuma a wannan abin da aka faɗi sai ka ji kana ɗan shakku to salafiya suna da wannan falsafa to falsafar da ita sanin rijiyar lemo ya fara bara ya sanya shakku zuwa ga abin da ya yaɗu a cikin al'umma da gurin malaman tarihi cewa sufanci da sufaye su ne suka intisharin kuma su suka kawo musulunci yankin afirka musamman su Najeriya, Ghana, ga su nan dai duk makodan duk Afirka mafi yawancin Afirka to sai kokarin ya kawo dan kokonto akan haka wannan kuma ba shine abu na farko ba
a kamar yadda na faɗi cewar wahabiyanci sun saba da wannan abu. Zan ba da misali don mai karatu ya fahimta ko mai bibiya, saboda duk abin da muke yi muna so mai karatu ya dinga bibiya domin ya fahimci ina gaskiyar lamari take. A na farko akwai wata magana su yan wahabiya yan bid'a nan suke yadawa cewa Abu Hasan al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu bayan ya bar itizali ba kan sunna kadai ya fara ya koma ba, a'a da ya bar itizali sai ya koma bid'a, shine ya koma yana yin tafwidi da tawili. To daga nan ne kuma daga wannan marhalar sai ya koma zuwa salafiyanci, ya koma sunna, wanda wannan a tarihi babu. Amma a wajen yan salafiya waɗannan yan bid'ar suna yaɗa wannan don sa shakku a zukatan al'umma, abinda kuma yake a tarihi daga itizali Abu Hasan al-Ash'ari ya koma zuwa sunna. Wannan abu na farko kenan da nake so mai karatu ya gane inda falsafar wannan mutumi na rijallin wata fara. Sai wani abu na biyu da nake so mai karatu ya ƙara bincikawa shine yan bid'an nan suna da'awar cewar Maulana Sayyid Abdul Qadir radiyallahu ta'ala bai san ma me dariƙa qadiriyya ba, sai bayan da ya tafi aka hada wata dariƙa wasu jama'a suke bin sa da sunan dariƙar qadiriyya, wanda wannan kuma ƙarya ne. Shi Abdul Qadir radiyallahu ta'ala yana da mabiyan da suke bin sa tun a lokacin sa da jama'arsa da komai nasa dariƙar qadiriyya sa take. To dan sa shakku a zakatun al'umma tunda suna yawan Sayyid Abdul Qadir dan ba san shi ba, da sun san Sayyid Abdul Qadir ba su yabe shi ba. Dan dukkanin abin da suke kira wahadatul wujudi, haqiqatul muhammadiyya, kaza duk Sayyid Abdul Qadir radiyallahu ta'ala ya yarda da su. To da yake ba san shi ba, to ba za su yi wani dabara, bara mu ce ai Sayyid Abdul Qadir bai san qadariyya ba, sai gaba ya ta shigo. Da haka duk wanda zai intisabi da shi kawai dan bid'a ne. Wannan falsafa da irin wannan. Sannan sai suka zo abu na biyu, suka ce ai shi Usman dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu kafin ya rasu, tunda sun san dole dan qadariyya ne, haka rubutun suka suke, haka yake ma kawalan wahidan. To ba za su juye wata haƙiƙarsa, sai suka ce ai kafin ya rasu ya bar ɗariƙar qadiriyya ya koma sunna, ma'ana sunna a gurinsu ya koma wahabiyanci. Saboda shi wahabiyanci da yake tamkar yadda Allah ya ce mana walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, to haka wahabiyanci yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dubban ka da Allah, duk kamun ka duk kwaikwayonka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa zama mutumin kirki a gurin wahabiyanci ba sai lokacin da ka sa kafa ka shiga cikin wahabiyanci. To duk kirkin su walanmu Shehu Usman dan Fodiyo, duk jihadin da ya yaɗa musulunci, to sai da mutanen nan suka yi ƙoƙarin kawo wata falsafa ba za su juya haƙiƙal tarihi su ce ai ya bar qadiriyya sannan kuma ya koma sunna. Sunna a gurinsu ya koma duk abu a sunna yake ba, a lokacin da ya wannan jihadin da ya yaɗa musulunci da rubuce duk ba a musulunci yake ba, ba a sunna yake ba. Sai lokacin da suka ce ya koma suna da ya koma wahabiyanci, wanda kuma kaulan wahidan ƙarya ne. Ko ran nan wannan tambayar kuma na rubuta a Facebook daga littafin Sira Shehu Usman cewar shi kwana uku kafin ya rasu ko kwana biyu ya rubuta har yanzu ina ɗariƙar qadiriyya ne da kuka sani akan ta nake. To haka shi ma Shehu Ibrahim sai da suka yi mai wannan abin cewar lokacin da ya rubuta Arjuz Tauba, ai shi ma ga Shehu Ibrahim din radiyallahu ta'ala ya yi insilahi daga ɗariƙar Tijjaniyya ma ya batta ya gane bata ce. To haka to shi ma wannan mutum na rijiyar Lemo Sani sai ya yi ƙoƙari bara ya ɗan sa shakku a zukatan al'umma, bara ya ɗan motsa wani abu. Tarihi nan da ake cewa ai sufanci shi ne ya shigo da musulunci Afirka, shi ya watsa musulunci a Afirka, to haka dai ake cewa. To amma kuma sai yau kansa istidrahi, sai yake ci sai cigaba da cewa ga dare nan a gari, sai yake cewa وعلى الرغم مما في هذا الرأي من تضخيم مبارزة لدور الصوفية في نشر الإسلامي، إلا أن الواقع يكاد يصدق شيئا من جوانبه. yau kansa istidraki kenan, wannan shi ake kira al-istidrak. Kafin wani ya masa, tunda ya san malaman tarihi ba za su masa ba, to bara yau kansa sai dai cewa ko da waƙi'i abinda muke gani a zahiri waƙi'i, shi kuma waƙi'i karfinsa ya fi zancen labari. Saboda shi waƙi'i ko da magana ta yaɗu kuma sai waƙi'i ya zo ya ƙarita wannan maganar, to waƙi'in shine mai gaskiya. Balantana shi kuma wannan waƙi'i ya tabbatar da cewa sufanci shine ya haɗa musulunci a Afirka, sannan waƙi'i tarihi kuma ya tabbatar da cewa sufanci shine
tarihi ya tabbatar cewa sufanci shi ya da musulunci a Afirka gaba da, to don haka baraye wa kansa dabara sai ya ce to ai sufancin nan mun yadda waki ya tabbatar da haka wa sufancin nan shine tunda me shine yake cewa faqad kana al-muslimuna fi tilka al-bilad fi hikbatin min tarikihim yakadu ahad min la yumayyiz bayna al-islam al-haqqi wa bayna tilka turuq as-sufiyya. To ai zuwancin nan ma abin ya kai hadda mutanen da ke wannan yankin ba sa iya bambanci musuluncin gaskiya da wannan sufancin da wannan sufanci. A wannan gaba akwai wani abu a nan bawan Allah ya yi kokari ya nuna sufanci daban musulunci daban. Wannan magana ta sama ba za ka same ta a littafin tarihi ba. Abin da nake so ƴan uwa su dinga ganewa, su dinga gane hakika wannan mutum magana kawai yake da ra'ayinsa, magana kawai yake babu haƙa'iq, da haka magana ce yake wacce shi kansa ya san bai da wata madogara. Wannan gaba kenan tunda yayi kokarin ya raba sufanci da musulunci, cewa sufanci daban musulunci ma daban, wai har ba a iya gane cewa hakikanin musulunci ba a iya gane hakikanin sufanci, wanda wannan ƙarya ce. Ka koma dukkanin littafan tarihi, sufanci musulunci ne abu ɗaya ne, kamar yadda madarasa suke na fiqhu da na hadisi da na luga da na qira'a da na kaza, madaris haka suke a musulunci, to haka sufanci yake makaranta ce a cikin musulunci kuma a cikin ahlus sunna wal jama'a. A duba littafan tarihi. Wannan gaba ta farko kenan. Sai gaba ta biyu, da a cikin shafin farko ne malamin sai yake cewa na'am yawa ya tuna kafirin bal كل ما يدركه أحدهم أنها وسيلة للتقرب إلى الله تبارك وتعالى. أنا مجال سوفانسي كنا والاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ومحبة الأولياء ومحبة الأولياء. cewa abin da kai mutane suka riska a cikin sufancin nan shine ai kai tafarki ne da ake ƙara samun kusanci da Allah ta hanyar zikiri da istighfar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyar bayin Allah. Sai ce haka za qaddamaha ilaihim mashayikhuha, haka shehunan sufanci suka gabatar da sufanci mughallafatan bi hadhihi al-aghlifa al-bariqa wa fi dakilha sammun qatil ma ya ce to haka dai aka cikuikuyin sufancin nan aka shigo da shi zuwa Afirka ko Najeriya misali, amma a ciki akwai guba mai kisa. A ƙasa sai ce undur jazbal ahbabi ila hadar rabbil arbab. A nan gaba za mu ɗanyi karatu. A nan gurin akwai ma'ashir guda biyu ko zuwa uku kamar da na rubuta. Malamin yana maganar a cewar shigowar sufanci ya ce an shigo da sufanci a Najeriya. Idan yana ga maganar sufanci umum, to bai kamata ya ce a duba littafin jazbul ahbab ba, saboda akwai ɗariƙar ƙadiriya a ƙasar Hausa a Najeriya sama da shekara wajen 100 nawa a Afirka a Najeriya. In magana kake sufanci, ɗariƙar ƙadiriya sufanci ne. Akwai shazaliya, dukkaninsu ɗariƙo ne na sufanci. To me isa ga da kake maganar sufanci kace a ruba a littafin jazbul ahbab na Shehu Ibrahim? Me hikima kana maganar sufanci umum? Idan mun sallama musu cewar ba magana yake akan sufanci gaba ɗaya ba, a yana magana akan ɗariƙar tijjani ne kadai, to hakan cewa a duba littafin jazbul ahbabi shi ma kuskure ne, wanda san tarkibin me yake rubutawa. Dan idan magana kake a ɗariƙar tijjaniya gaba ɗaya, to ba za ka ce a duba littafin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ba, domin tun kafin a haifi shi Ibrahim radiyallahu ta'ala akwai ɗariƙar tijjaniya a Najeriya. To me hikima ka ce a duba littafin jazbul ahbab? Kaga kamar mutum bai san me yake rubutawa ba.
wannan abu na farko kenan. Ɗariƙar Tijjaniya ta zo Najeriya ne kamar yadda fi shahara ta hannun Shehu Murid Futi radiyallahu ta'ala anhu, wasu kuma sun ce hanyar Shehu Mauludu Fall ko Shehu Mauludu Fall. To wannan kuma tun kafin haifar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ɗariƙar Tijjaniya ake yin ta a Najeriya. To me kuma hikimar ga ce a duba littafin Jazbul Ahbab? Gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu wanda shi kuma ta nisanci ne, abinda malamin ya kamata ya ce, idan kuma ya ce a'a ni magana faira kawai nake yi, to sai mu sallama maka magana faira kake, to ba cewa zaka duba littafin Jazbul Ahbab ba in kana so ka ce shi Ibrahim ya dukun kono wani abu, cewa zaka duba littafin Kashful Ilbas. Me yasa nace a duba ya kamata ya ce a duba Kashful Ilbas? Saboda me, lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo Najeriya ya taho da nuskha guda 5 kamar yadda shi malamin ya faɗi ta Kashful Ilbasi, ya zo ya wazza'a ta a hannun manya-manyan malaman Tijjaniya cewa a duba wannan. To amma me hikimar da malamin bai ce a duba Kashful Ilbas ba, tunda ya san kuma cewa da in magana shigowar faira kawai yake yi, ai kamata ya ce an shigo da littafin cewa ya zo da littafin Kashful Ilbas. Abin da ya sa malamin bai ce haka shine saboda a itikadin sa a cikin littafin Kashful Ilbas akwai kafirci, to kuma ya ce an dukunkunan sufanci. To idan ya an dukunkunan sufanci an rufe, to idan ya ce a duba littafin Kashful Ilbas, to zai zama cewa shi Ibrahim ya bayyana da haƙaira sani, ya bayyana tun daga littafin da kai kake cewa kafirci ne, to shi Ibrahim ya ce ku duba. To kaga bai dukunkune komai ba, ya bayyana da hakikaninsa, kuma hakikanin da shi Ibrahim rubuta ba boye-boyen kwada mashi Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗi cewa wannan fairar babu abin da zai tsaye da ita, ko ka yaƙe ta ko ka yaƙe ta, duk matsalar kace. Sai shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ba da littafin Kashful Ilbas. To abin da yasa wannan mutumin maha'inci bai ce a duba littafin shi Ibrahim Kashful Ilbas ba, saboda idan ka ce a duba Kashful Ilbas, to ai zai zanto cewa ka ce kuma an ji kunkunin sufanci, tunda idan an ci idan mun sallama cewa faira kawai dai kake nufi, wanda zai zanto idan ka ce sufanci gaba ɗaya kai ta naƙubi, in ka ce abinda kake nufi ɗariƙar Tijjaniya shi ma kai ta naƙubi, dan akwai ɗariƙar Tijjaniya akwai sufanci a Najeriya kamar zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. In ka ce a abinda kake nufi Tijjaniya ne, akwai Tijjaniya kamar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Amma idan ka ce faira ne, to kuma bai kamata ka ce a duba littafin Jazbul Ahbab ba, domin Jazbul Ahbab a Kaduna aka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu muhadara shi a Kaduna. Shi kuma Shehu Ibrahim ya zo Kano, ya zo da littafinsa, kamata ya ce a duba littafin zuwansa na Kano farko zuwa na biyu, ka ce to a duba littafin Kashful Ilbas. Wani abu na farko in ya faɗa ka yi tanaƙuri, don haka sai ya tsallake sai ya tafi zuwa wasu shekaru wanda bayan fairan ma ta fara ƙarfi kenan. To za mu duba littafin Jazbul Ahbab tare da ƴan uwa. Littafin Jazbul Ahbab ya zo a cikin kitabu Sa'adatul Anam shafi na 25. menene a cikin Jazbul Ahbab a cikin littafin? mai karatu zai iya ganin sa gashi, Allah ya sa haske ya bari a gani. A muhadara ce da shi Ibrahim radiyallahu ta'ala, duk da ga shi malamin a yanda ya rubuta cewa an yi ta a 13 ga watan Zulqa'ada, wanda kuma a tarihi din da yake 12 ga wata aka yi ta, shekara ta 1391 Hijriya. Ita wannan risalar ta ɗauki wajen akalla shafi, tun daga shafi na 25 zuwa shafi na 40, ta ɗauki shafi 15 shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana gabatar da wannan makala. Shi ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, wa ba'd sai ce qala Allah ta'ala wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Bayan shi ya kawo wannan ayar sai shi bayan radiyallahu ta'ala ya fara jawabi a cikin wannan risala tasa, sai ce hazihi likayfiyatu la yujad ibn adam illa min hada tariqi. Wannan kafiyar da Allah ya faɗi cewa ana samun mutum ne, mun halicce mutum daga tabo, daga mani tsoka, jini tsoka, sai ce wannan kafiyar ba a samun sai ga dan adam. Idan
ka duba zuwa dan adam ta alam anna Allah sana'a ajiban in ka duba dan adam zaka Allah yayi abun mamaki limuna ala wajhin khususi su kuma mutane suna da fuska ke mun san sarkan dar قال لو الله يفدي a cikin haƙin sa haƙin mu'minai innamal mu'minina ikhwa musulmai duk yan uwan juna ne sai manzon Allah sai ce manzon Allah atakum rasul bihi manzon Allah sai ya zo muku da wannan addini atakum bi hadha ad-din ya manzon Allah ya zo da wannan addini li ta'budullaha wa la tushriku bi shay'a domin ku bauta wa Allah shi kadai kada ku bauta wa kowa sai shi wa tahsinul khalqa wa tahsinul khuluqa ma a kulli makhluqin ku kyautata dabi'a ku tare da kowane halitta wa tariqi zalik hanyar wannan shine an tanzila nasa manadilan kowa ka bashi gurgurdan matsayinsa wannan babba ne wannan karami ne wannan mai mulki ne wannan shehu ne wannan kowa ka bashi gurgurdan matsayinsa suka da gulakanta komai in shi radiyallahu ta'ala ana kowar mutane zuwa ga Allah to haka shehu radiyallahu ta'ala anhu yazo ce wajen nan shi bara radiyallahu ta'ala anhu yake magana akan sallah wanda shi wannan mutumin sanar rijali saboda ha'inci inna lillahi wa inna ilaihi wai ai tariqa tijaniya ta hana ayi ibada ta hana kawai kai da abin da ka ga dama wanda a wannan gaba idan muka zo ta zan yi wa Dr. Sani rijali mu da kansa kwara da nuqulu da maganganun tariqa shi bara radiyallahu kadai da shi tijani da suke nuna dolen kaka yi abin da Allah ya jauta ka nisanci abin da Allah ya hana kai balima dukkanin abin da falalla da shi tijani radiyallahu ta'ala ya faɗi na wannan dariƙa yake cewa in dai kake yin abin da kaga dama to wannan falalar da kake gani to babu kai a ciki wala ya amana makar Allah idil umar khasiruna wannan shi radiyallahu ta'ala yana ta'akkidin wannan magana amma saboda rashin tsoron Allah da kuma jahilci irin na saniyar jallamu zai ke cewa ai shewa radiyallahu ta'ala wannan dalika ta babu farilla babu umarni da kyakkyawa ba ai a dalika tijaniya babu bautawa Allah kawai kai abin da gada ma bautar Allah ma ba da niyyar zaka bautawa Allah da umarnin da ba a'a zaka bauta masa ne saboda kawai kara Allah kawai mu gaba duk yanzu muna wata gaba kuma shiga wata gaba to wannan shine abin da littafin juzul ahbabi ya kunsa ba mu san ne to yana muna samun matsalar network saboda hadarin da ke gari na fahimci haka Allah ya sa dai ana tare da mu ana jin mu to sai kuma gaba ta abu na uku da na rubuta wanda shi ma duk kusan a cikin muqaddima sani kuma a ce a farko ma fadin sa shafi na 5 a shafi na 5 shine yake cewa yawa ga inda yake cewa shafi na 5 yake cewa wazairu limudun alwilayati ashmaliyya shahidun ala ta'sir hadha ar-rajul yace wanda yake zuwa yamma a yayin da yake zuwa nan arewa kenan a takeice arewacin Najeriya yace zai ga tasirin wannan mutum a hadha ar-rajul yana nufin yana tahqirin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ne a cikin littafin nasa yana nufin wai zai ga tasirin wannan mutum yana nufin shi Ibrahim filmin tamina ila tijaniya ga waɗanda suke intima ila tijaniya zai ga tasirin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu izla tukhdu aynayhi suwar rajuli mu'allaqatan ala abwab buyutihim cewar surar shi Ibrahim ba ta kuskurewa idanun wanda ya zo arewacin Najeriya surar shi Ibrahim ba ta kuskure masa sai ya ga surar shi Ibrahim mu'allaqatun ala abwab buyutin zai ganta a kofar gida an sa surar shi Ibrahim wa muhalli tijaratihim da kuma gurin kasuwancin mu da musa fasar shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wala kulli marakib motoci ne da mashina da keke duk ana sa shi hutunan shi Ibrahim wa fi ghurafin nawmihim da kunin ɗakunan kwana duk ga hutunan shi Ibrahim sai yake cewa mu'taqidina
muna masu itikari tunda ni kaina ina jin shebran a jikin abun hawa na da shago na kasuwa da gidana sai ki cewa mu utakirina muna masu kudirce annaha sababun jalibu lil habbi ita shi sura shi Ibrahim radiyallahu anhu sababi ce da take janyo rahauta wadafi ulil makruh kuma tana tun kuɗi abin ki in ji wa nisan rijiyar to anan gabar tambaya ce za mu turo ta ga sanar rijiyar lemu da almajiransa sorry ya aka kasan haka don mun san ku dai kun ce hatta annabi san gaibu ba hatta annabi san abin da ke zuciyar bayi ba hatta annabi san abin da suke faruwa ba ko kun ce kun ce haka to kai tani ya aka kasancewar mun kudirce cewa ka san abin da ke cikin zuciyar mu ne ana tare da ni yau to alhamdulillah to shi sanar jallemu ya ce ana sa wasu nan cewa kamar da muka faɗi cewar saboda muna kudircewa kamar da muka tambaya ce sani ya fi kasancewar wannan abin mun kudirce a cikin zuciya domin Allah ne kaɗai san abin da cikin zuciya to amma amsa za ta iya fita tunda su sun ce annabi bai san gaiba annabi bai san abin da yake cikin zukatan bayi ba to amma kuma sun ce ibnu taymiya ya san abin da ke cikin zukatan bayi to tunda wancan ibnu taymiya babba ya san abin da ake kullewa a cikin zuciya to ba abun mamaki bane ibnu taymiya karami sani rijal lemu ya san abin da muke kudurcewa a cikin zuciyarmu domin idan ka rubuta littafin ibnu qayyim al-jawziyya madarijus salikina juz'i na 1 bugun da ke hannuna shafi na 168 za ga cewa sun yarda ibnu taymiya ya san gaibu ibnu taymiya ya san abin da ke turbe a cikin zuciya ga abin da ibnu qayyim al-jawziyya ya rubuta afwan madallaji na biyu shafi na 168 mujalladi na biyu shafi na 168 babu da yi magana kan firasa shi wani kan yake cewa wa qala maratan ay yani bihi ibnu taymiya ya ce wani lokacin kuma yadkhulu alayhi ashabi wa ghayruhum sahabbaina da wanda ba sahabbaina ba wato almajiraina suna shigowa gare ni fa arafi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha lahum ina ganin wasu abubuwa a fuskokinsu da idanuwansu ba na faɗa musu wannan abin ina gani amma ba na faɗi fa qultu lahu sai ibn qayyim jawziya ce sai na ce wa shehi abu gairi ko kuma wani na ya faɗa wa shehi ya ce da shi lau akhbartahum dai ka dan bada labarin nan ya ce ai abin da kake gani a idanunmu da fuskokinmu da ka dan ba mu labari faƙala sai ce a turiduna ana kuna mu'arrifan kamar arifal wulati o yake so kuke zama ɗan duba wato kamar yadda ɗan duba aljanu suke kawo mai labari cewa ai abu kaza ya faru abu kaza ya faru to shi ma ibnu taymiya ce ai na faɗa muku sai ku ce na zama ɗan duba kuma ai ibnu taymiya ɗan duban ne ba abun mamaki bane ba saboda me na ce muku haka ai komai da dalili muke yi kwantar da hankalinku ba wai shi faɗi muke ba mu faɗa wa wani magana kamar yadda saniri dalilin muke faɗin magana ta ƙarya a mu da dalili muke faɗi ibnu taymiya da kansa ya faɗa a cikin majmu'ul fatawa na su cewa lokacin da aka kulle shi a cikin kurkuku akwai wani aljani da yake zuwa gurinsa aljanin masoyin ibnu taymiya ne ku ji fafan wannan aljanin masoyin ibnu taymiya ne to shi wannan aljanin sai ya dinga zuwa yana inda ibnu taymiya yake wa'azi sai shi ma ya dinga wa'azi ya ce ai ya dinga shiga irin ta ibnu taymiya ya faɗi duk abin da yake faɗi duk abin da ibnu taymiya yake kira da musuluntarwa da jayayya nan da musu da kafirta mutane da ibnu taymiya yake ko sai shi ma aljanna ya zo kama yi ya dinga yi to kaga ba abun mamaki bane idan ya zama to cewar ibnu taymiya aljanu ne suke kawo mai labaran nan na da yake faɗa wa almajiransa wannan duk ba abun mamaki bane ba dan duba ne ba abun mamaki bane to sai ke cewa to kuna so ku gano ne kenan kuna so ku cewa ne madan duba ne ku kursu da hu yawman sai ibnu taymiya ya ce cewa sai na ce da shi wata rana lau amalta na bi zalika da dai ka dinga mu'amala da mu kana dan gaya mana gaiban nan aibe ya kai shi kana dan gaya mana abin da ke cikin lokacin nan namu ad'a ila istiqamati was salah to da an kai mana haka to za mu fi nutsuwa za mu fi tabbata za mu fi kama Allah da gaske
kuma za mu fi zama mutanen kirki. Wato su ba ayar Allah za a gaya musu zama mutanen kirki ba, ba maganar manzon Allah za a gaya musu zama mutanen kirki ba, a'a kawai Ibn Taymiyyah din gaya musu gaibu, to shine zai sa zama mutanen kirki. Wanda ita ma gaban nan bayan wannan abin da na karanto akwai kuma abin da zamu karanto a gaba ta gaba, inda shi wannan mutumin mara kunya sanar da muke cewa shi Ibrahim ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, sai yake kawo maganar tafsir amani da shehu Atiku radiyallahu ta'ala ne magana cewa ai shehu Ibrahim yana nufin cewa duk wanda ya ganshi da zai samu ma'arifa da ya ce to ai bayan da za a ga mutum a samu ma'arifa bayan da a ga mutum, amma gashi ana ganin Ibn Taymiyyah in ya faɗi zancen gaibu za a sami istiqama, za a samu sala, wanda za mu zo gaba za ku sha mamaki wallahi. Su kansu ƴan uwan za su gane cewa to kai malam Sani ya kai mana wannan kwatiyar haka insha Allah. To sai ke cewa faqala, sai Ibn Taymiyyah ce la tusbiruna ma'i ala zalika juma'a, wallahi idan zan dinga faɗa muku abinda nake gani wanda kuke koyewa, wanda nake ganin idanunku da fuskokin ku, sati ɗaya ba za a yi ba kun watse. Au qala sharar, yace in kun dade shine ku yi wata ɗaya. To yanzu anan tambayar da zamu yi ita ce, idan wannan karamar ko kuma wannan aljanna da suke kawo Ibn Taymiyyah labarai su da suka yawa shi wannan mutumin sanar da mu cewa ga abin da yake koyewa cikin zuciyarmu, to dama mun san inda ya tsinto. Idan kuma shi wata karama ce Allah ya masa, to sai ya mana bayani, sai ya mana bayani. To yanzu sannan za mu zo gabar da katubu sirr, kuma katubu sirri ita ma za mu zo gabar ta. To kai Ibn Taymiyyah Ibn Sani jallan mu a wannan gabar da ya tattauna ta buci da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala dukkanin sufaye ma zan zo gabar zan kira maganganun sufaye irin su, ba ma maganganun sufaye ba har da tafan mu wanda ba na sufanci ba a kawo maganar boye sirri, ba komai ake faɗi ba. Za mu kawo irin maganar Sida Abdul Qadir, tunda ya haddace Sida Abdul Qadir, irin su Hujjatul Islam al-Ghazali, hatta Ibn al-Qayyim cewa ba komai ake faɗi, wani abin zaukin ka ne kawai zai baka. Za mu zo mai dakan sakwara a wannan gabar. To yanzu tambayar da sai yake shi sanar da a nan gaba kafin mu zo ta, ai shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa boye sirri, saboda idan an boye sirri duk jama'a za su wace. Haka yace shi Ibrahim yana cewa boye sirri saboda in ya faɗi wannan sirrin aka tona shi dukkan jama'a shi Ibrahim za su wace. To yanzu gaba tambayar da zai maka, shi Ibn Taymiyyah da yake boye almadrasar sirri baya faɗi, shi gashi ya bayyana da kansa cewa idan ya faɗa musu za su watsi sati ɗaya ya bai da kowa, saboda yana son jama'a ya tara su, sai yake boyewa baya faɗi, sai yake boyewa baya faɗi, saboda shine mai son jama'a da neman shura. Allah kai mu gaba za mu haɗe su guda biyu da shura da wannan katubu sirrin mu make ka a gurin. wa akhbarni gaira marratin, ya bani labari ba sau ɗaya ba, bi umurin baɗina da wasu al'amura boyayyu takhtassu bi mimma azamtu alai, wanda ni kadai suka sha ba, wanda nayi kudirin zan yi wani abu, to shi yake ban labari, to ai fa ka ce za ka yi kaza kafin fa ayi abu. Ibn Taymiyyah ya bada labari, to ina ga shi ma wannan bawon Allah anan ya dauko sanar rijallan mu. Dan haka wannan kwaciyar ya kai, wanda idan za mu tsiye ka baka da dalili cewa ana kudace ana sa hoton shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ne saboda yana danyo arziki, saboda yana danyo kaza, wannan magana banza ce, magana wofi. Kuma ina so yan uwa su fahimci wani abu da inna Allah ya ce inna Allah la yuhibbu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zalim. In kaga cin mutunci da tasdiri da wulakantawa da kafirtawa da badda'arwar da Sani yayi wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a wannan littafin, wallahi duk abin da muka faɗi akan sa babu ta haƙiri, ba cin mutunci, ba komai. In kai na sauta shi a da alun da ya Shehu Ibrahim, shi yasa mu ba mu zage shi ba, ba mai wani abu kawai dai mu nuna jahilcin sani, kuma za mu ci gaba da bayyanarwa. To sai mu ci gaba ta biyu wacce ita za mu kulle, sai kuma zama na gaba. Faɗinsa bayis ɗinsa da ya rubuta littafin, abin da yake cewa shine وقد تفاقمت الأمور في هذه الأيام وآلت الآثار السيئة لتعالم هذا الرجل إلى الساعة النيجيرية بقوة من جديد. يجدوا قالنا منا ganin
al'umra munana na koyarwa wannan mutumin sun dawo sababbi, sun dawo ga sunan sababbi, muna ganin abubuwa. wa asbaha adadun min al-muntamina ila faydatihi al-mad'uma yudhhiruna aqaida al-mutadamminat ila aqidati wahdatil wujud. muna ganin waɗanda suke intima'i da shi, wanda suke cewa su an faira ne, suna bayyana da aqidu wanda suke dauke da aqida ta wahdatul wujudi. a jirgin gabar nan ita ma za mu zo mu karatu akan ta, zama ɗaya zai mu wahdatul wujudi, mu bayyana da jahilcin sanar da lima akan ta, bai san wallahi mu wahdatul wujudi ba. to sai cewa suna bayyana da wahdatul wujudi duna khawfin aw wajin, ba tare da wani tsoro ba ko wani shayi ko wata kunya. to wa zai tsoron bayyana da wahdatul wujudi? ni nan nayi magana wahdatul wujudi ba su ɗaya ba su ba, na yi rubuta na tattauna ta, ba abin koyo a wahdatul wujudi. wahdatul wujudi aqida ce sahihiya, kuma za mu zo mu tattauna ta, kowa zai ji ta. wannan abin da waɗannan yara yan faira suke ba wahdatul wujudi bane ba, shari'i ta ce, wanda kuma za mu zo a nan gabar tunda ita ce kashe, za mu baka amsa. yawwa sai ce wa azhara ba'dhum qasa'ida yu'linu fiha bi kulli waqaha anna inyasa huwa ilahuhu wa ma'buduhu wa khaliquhu. ga wanda daga cikin su ya bayyana da wata aqida, ya bayyana da ta afili, ya bayyana da ta waka, yana cewa Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine Allahnsa, shine abin bautarsa, shine halicce sa. ina ga waƙar lamiri da wani yake nufi da wani yayi. bal tajawaza ba'dhum mithla bal tajawaza ba'dhum zalika, bal wani sashin su ya tsallake haka din ma, illa da kauli bi annahu lam yalid wa lam yulad, cewa shi Ibrahim ba ya haife shi ba. kaga wannan duk shirri ta ce, wanda zai yi rubutu da hujja bai kamata ringa dauko wadannan shirri to ba. bari mu baka masa wannan gaba, bari mu karanta ha wannan sai mu haɗe, sai a ce mun bar wani abu. wa hadatha fi ihda sanawatin madat fi ihda hafalati bi munasabati walid Sheikh Inyas allati yuqimunaha kull aam, cewar wani abu ya faru a yan shekaru da ta wuce a cikin ɗaya daga tarurrukan da suke da munasaba da maulidin Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, wanda ake su duk shekara. ana cewar baran karanta da Hausa, an kama hadu haula'i zanadiqa, cewa ɗaya daga waɗannan zindiƙoƙi al-mulhidai ana kiran su da Abdul Inyas, ya tashi yayi bayyana cewar da sauti mai amo murtaqin da magana mai dauke da harsu da wujuri da ittihadi da hululi, yana da aure cewar dukkanin abin da ke cikin wannan duniyar duniyar nan gaba daya, da abin da ke cikin duniyar nan gaba daya ya takaita ne a cikin shibara da jalla ta'ala anhu. abin da ya faru a lungun afawa, to an zan ba da amsa wanda da shi zan kulle. na farko bai kamaci wanda ake masa kallon Ibn Taymiyyah karami ba, duk da Ibn Taymiyyah shi ma ilimin nasa ilimi ne mai fadi ba shakka, amma ilimi ne da ke dauke da guba, a watsu abin kirki, a watsu abin banza. to wanda ake masa irin wannan kirari cewar ya kai matsayin Ibn Taymiyyah karami, to ai kamata in zaka watsu abin banza, ka watsu abin banzan da kai wannan karanta ba. wanda kake bayi si bai kamata waqi'a Abdul Inyas da waqi'a waƙar lam yulid ta zanto abin istishhadi a gurin ka ba. abin da ya kamata kai istishhadi shi shine maganganun shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko maganganun jigajigin almajiransa, ko kuma wata waqi'a da ta faru a zamanin Shehu radiyallahu ta'ala irin wannan, amma bai dauki mataki akan ta ba. to amma waƙar wannan irin abin da ya shine kamar wanda zai kalli ɗan Boko Haram gaba ɗaya, ‘yan ta'addan wahabiyawa, ya ce ai shine musulunci irin shi, ko kuma wanda zai je sabon gari tarar da musulmai ga sunan a gidan karuwai suna karuwanci, suna zina, suna shan giya, sai ce wannan shine musulunci. to haka wannan mutumin yau faira Abdul Inyas da wannan ya kalle mai dillin, wallahi ban san su ba, kuma da yawa ban san su ba, kuma shi wannan abu ba shine fairanci ba. in kamata ya sai ka isa shahadi da tafin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ba shine fairanci ba. wannan da'awa ce
wanda kuma fairancin ya kore su. Me yasa na ce fairanci ya kore su? Bara mu dinga yin abin da dalili kamar yadda muka ci gaba, kamar yadda muka saba. Dan shi kanshi Sani Rijiyar Lemo idan ya ji ya gani zai ji kunyar abin da ya rubuta. Ba shi da fairanci ba. Abin da kai ci in yasu yayi da waƙan lam yalid wa lam yulad da kake istishhad da su a matsayin cewar wannan yana nuna haka koyarwar shi Ibrahim take, to ƙarya kake Sani Rijiyar Lemo, ƙarya kake kaulan wahidan. Idan mai karatu yana so ya gane cewa Sani Rijiyar Lemo ƙarya yake, ya zo mu leƙa tare. Ya zo mu tafi cikin littafin Jawahirur Rasail, mu tafi shafi na 10, risala ta 2 daga wasiyar shehu, sunanta Risalatu al-Muntaqim. Bara ku je da abin yake, wanda yawa sun santa. bayan ya ce bismillahir rahmanir rahim al-muntaqim al-aziz al-jabbar al-mutakabbir wa salaman ala rasul as-sayyid al-abd al-qa'id ya fatima binti muhammadin la aghni anki min allahi shay. ya fatima ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la aghni anki min wannan ababin tahdir ne, ku fahimci wannan dan uwa. wannan hadisin yana zuwa ababin tahdir ne, kuwartarwa. wa andira ashirataka al-aqrabin, amma manzon Allah wanda ba faɗi ba manzon Allah mai amfanar da su kuma zai amfanar da su. Babin tahdiri ne. To sai shehu ya ce bara in tona dako idan awadi, idan har annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa wannan na Fatima alaiha salatu wassalam cewa ba zan amfani da ke da komai ba in ba ba Allah ba, to sai bara yake tahdiri, to ni fa in ka bi ni kai abin da ga dama, to ni ba zan amfani da ke da komai ba. ku ji da abin da shi bara ya fara. amma wannan mutum makaryaci yana cewa shehu Ibrahim shi ya koyar da waƙar lam yalid wa lam yulad, a gurin sa aka koyi zagin annabi, kuma in zaka yanka shi ba zai iya kawo zagin annabi daga littafin shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba. da shi aka yi fara. sai shehu Ibrahim yake cewa isnaini laysa minni wa lam yadriqi fi shay, mutum biyu ba su tare da ni kuma dariqa ba komai bane su. majzubul limsat, majzubin da kullum a cikin jazaba yake babu suluki, wa saliki lam yuzab, da salikin da babu jazaba. in baqiya ala halihima, in suka tsaya a halin da suke dinnan su biyu, wa waqafa ala sirihima, suka tsaya a tafiyar su kai wannan mazhubi ne abin da ya ga dama, wannan kuma saliki ne babu sanin Allah. wa inni sha'ani kama alimtum, sha'ani na yanda nake kamar yanda kuka san shi ne. man arada an yakuna ma'i fi hali, wanda yake so ya kasance tare da ni a hali na, falyuslik tariqi to ya shiga hanya ta. fil aqwali, duk abin da nake faɗi ya duba me nake cewa. wal af'ali, ayyuka na ya nake yin su. bimtisalil awamiri, la ilaha illallah. shi Ibrahim ka gaba da makiyanka, yace da sadar da umarnin da Allah ya ce a sadar. sallah, azumi, zakka, haji, yawan ambatan Allah, biyayyar iyaye, sadar da zumunci, kyautatawa makoci, kaza. yace to haka nake so a yi. duk abin da Allah ce a yi shi ne hanya ta. wasu sinabin nawahi, duk abin da Allah ce kada a yi, kada a shagiya, kada a zina, kada a yi casa, kada a saba wa Allah. mutum ba wai masu yi bane ba, amma shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa kada a yi. yace fi zahir, a zahiri kada ka aikata, wal batin kada ka boye ka ce kaza ka yi. wata adushi wata shauki ila usul ila mardatillah, da kishirtuwa da shauki zuwa saduwa da neman yarda Allah. sai ke cewa amma manyan tasibu ilaina, amma wanda yake cewa dan faira ne, wa yartakibu shay'an min mukhalifati shari'atin tahara ash-sharifa. dan faira ne kai kake da aukai dan faira ne, amma yake saba wa shari'a wacce yake mai tsarkakakkiya madaukakiya, duk tihamil muharramati, yana kutsawa abubuwan da suke na haramun. wa tarkil mu'amurati, baya sallah, baya azumi, baya wazifa, baya lazimin safa da yamma. fa ushhidullah, ina shaida wa Allah, la ilaha illallah. wa ushhidukum, ina shaida muku, anni bari'un minhu, wallahi ba ni bashi. Allahumma ya Allah, inni bari'un ilayka mimma sana'a haula'i. Allah, waɗannan ƴan fayar da suke da wai ƴan fayra ne,
irin su abu da inyasi irin su mai waƙan lam yalid wa lam yulad irin dukkanin wani iska da yake keta shari'a ya sha giya ya zina yace shine faira Allahumma inni bari'un ilayka mimma sana haulai Allah na kubutar da kaina ba ni ba su ni shi Ibrahim fa jama'a mu dinga adalci billahi la ilaha illa huwa sanar rijal musa Allah tambaye ka abin da ya ban mamaki ka tsufa ka taho gangara za abin ne ka arami mutuwa za ka yi amma za ka ɗauki wannan bala'i ka ɗora kanka ka ɗauki wannan cin mutunci da ƙarya da ƙazafi da juyanci ka ɗora wa shebara da dalla ta'ala ka ce wai bai yadda a sadar da abin da Allah ya umarni ba bai yadda a nisanci munanan ayyuka ba a'a kai abin da ka dama har ka ce shebara ya faɗi nan kuma ga shebara yana ƙaryata ka billahi la ilaha illa huwa duk littafin shebara kakaf ina da littafin shebara masu adadin sa ba wallahi wasu ne suna daga an ce a shi na da littafi kaza babu inda shebara radiyallahu ta'ala ne ce kai abin da ka dama kada kai sadar da umarnin Allah babu guri daya amma sanar rijilin mai muri take wa idan sa toka yace haka ake nufi a dariƙa kada a sadar da umarnin Allah kada a nisanci munanan ayyuka yanzu wannan aka binne ka da wannan kadai nan fa kai ne dan watakila ka dan nemo suna ko ka birne ka burge mabiyanka in aka binne kai kadai za a binne billahi la ilaha illa hu idan waliki suka dinga dubaka ba mai kwadaka ko ce buran ya yafe maka dan shi karimi ne zai iya yafe maka amma mu masoyansa da yanda kace bata shi wallahi ba yafe ma zai ba a kaulan wahida mu ba wani koyi yawa sai ki sai danyo aya fa yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi masu saba umarin manzon Allah su guji su bi tsoro su kiyaye an tusibun fitna za ta same su wallahi au yusibun azabun alim ko azaban mai radadi ta same su in ji shi Ibrahim wa tubu idan kuma kuna yi wannan abin to bayan wannan abin ya zo wa tubu ila Allah jami'an dukkanin ku tuba zuwa ga Allah ku dena ayyuhal mu'minun in ji shi Ibrahim fa wa ma qultum abinda kuke cewa min anna muridayya wi'a'un mumtali'un min asrar al-hadarati as-salasa fana'am abinda kuke cewa muridina wi'a jaka ce da aka cike ta da asrar al-hadara guda uku fana'am gaskiya abinda kuke haka ne walakin sai dai aina muridi minkum inji shi ran fa a wancan lokacin fa cewa shi ina muridan suke a cikin ku su waye muridan na gaskiya wallahi al'azim muridan shi bayan duk abin da aka ce zai iya yi saboda mujahadin da yake da wutarwa Allah da yanda ya san Allah wallahi bana mamaki almajid shi Ibrahim cewar yayi wani abu na haƙi da ada ko yayi wani abu na ban mamaki wallahi tallahi bana mamaki saukar qur'ani zikiri salatin annabi yawan tsayuwar dare wallahi al'azim almajid shi Ibrahim akwai wanda ya fi shekara 20 bai kwanta ba da dare haƙarƙarinsa bai taɓa ƙasa ba don a kwanta wallahi ana tsaya ƙofar Allah kamar yadda zaka tarar da magabata kaji an ce wani tun alwalar saboda shekara 20 tun alwalar sallar isha in aka yi ta har asuba da ita zai sallar asuba to haka almajiran shugaban suke shi yasa yake cewa to wai ina muridan suke mu kanmu nan da muke cewa muridan shehu ne sai dai mu zama to muridan tabarakan wallahi tallahi ba mu san mu shiga cikin almajiran shehu ba almajiran shehu ba wasa bane ba shi yasa yake cewa wai suwaye muridan wa huwa azmin min al-kibrit al-ahmar wallahi ya fi ka samu almajirina ya fi sauki ka nemi jazzaiba ka ce wannan almajirina ne gashi to ya fi sauki ka nemi jazzaiba saboda wuyar da zaka samu almajirina yace wannan shine almajirina wannan intisabi muke malam baka san almajirin shehu ba bana tana wannan in iska wai da su wai kana zaka rubuta littafi wai kai hukunci wa shehu bayan alhamdulillah ga na tukun ya dawo to sai yake sai cewa radiyallahu ta'ala suke cewa in kana al'amru kama wasaftu in al'amari ya kasance kamar yadda aka yamin ce kamar yadda kusa ko wasafa min ne to yi shoku ya kusa an arsa al-izna zan dauki izinin dariƙa tijaniya an kulli muqaddamin
daga dukkan wani muqaddami wanda aka gabatar da shi ya zama muqaddami yaqtashimu bi hadarati yuqtahamu ake yuqtahamu bi hadarati il muharrama ba wai shi shehin ne yake aikata haram din ba yace zan dauke izini ga dukkan shehin da a halararsa a inda yake a zawiyarsa ake shiga cikin ake aikata haram a halararsa la ilaha illallah zan dauke izini ga shehin da a inda yake a zawiyarsa yuqtahamu bi hadarati il muharrama ake aikata haramun ake shiga cikin haram ake yi a cikin halararsa in dai mutum shehin da yake wani to zai dauki idan rika kansa ba fa shi yake ba fa shehin a amma ya sa ido ya ga ana yi yake hanawa shi ba yace to zai dauki izinin ka fita daga rika sujjana na kore ka wala mai kumbi ma wajaba alai in dai baka tsaya da abin da ya wajaba kanka ba cewar wannan abin da kuke haramun ne ka zo kai tahziri kai tsoratar ka hana shi shobayin radiyallahu anhu idan haka ba ta faru ba to zai dauki izini ga duk mai yin haka sai shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa idan kuma fa in ajaza idan ka kasa yin wannan abun ana aikata mummunan abu a zawiyarka idan kai suka ki su daina to kai wajiban ka kenan to ba za ka ki ne kanka ba to amma abin da zaka yi yuhajir ila Allah wa rasulihi wa ilaina inda ake wannan saban ake cewa ana yin su da sunan faranci ana yin su da sunan dariqa ta ci ka bar gurin kai hijira zuwa ga Allah ka hijira zuwa ga manzon Allah ka hijira zuwa gare mu ni shi bayan radiyallahu ta'ala inda ake aikata sabo ake abin da aka ga dama ake shan giya ake caca ake iskanci ake zina da mata shi da wallahi Allah na gode maka alhamdulillah kamar yadda ina ga Muhyiddin bin Arabi yake cewa muridi sadiki farkon abin da zai shiga in dai muridin sadiki ne da gaskiya zaka shiga dariƙa kana shiga Allah bai haɗa ka da ko ba sai mutanen kirki billahi la ilaha illallah sun da shiga dariƙa ban taɓa haɗuwa da mutanen banza ba kai a nan inda nake kusa da ni an ce mun akwai wani sheya biyu yana rashin mutunci yana sabo yana shan giya wallahi ban taɓa sanin sa ba a kusa da nake ban taɓa sanin inda yake ba saboda me da gaskiya nake dariƙa ban san sa ba ban san inda yake ba ban taɓa haɗuwa da mutanen banza wala duk inda nake dariƙa mutanen kirki muƙaddamai na kirki nake haɗuwa da su to in ji shi fa shi bayan yake cewa idan ka ga ana wannan rashin mutuncin ka tsawatar aka iya to ka bar gurin gwamnati zawiya kai ka san da guri ka yi zira zuwa ga Allah da manzon Allah ka dawo gurin mu in ji shi bayan amma sanar rijiyar lemo yanzu duk wannan maganar shi bara zai sa ka tsallake ka je ka juya mai zance ka ce bai yadda a umarnin Allah ba bai yadda a nisantin munanan ayyuka ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu komai Allah zai yi hukunci kuma kafin Allah ya hukunci za mu ci gaba da maka hukunci tun anan a duniya za mu ci gaba da bayyanar da tsaraikinka insha Allah ko wallahi ma auqafa والله ما وقف سير هؤلاء سير أولئك حتى رجعوا إلى التأنس بالحوادث شبرا بيت الله تيجي سوا والله فإن هنا شبانا صغارا لنا سوء طعام الشهوات yace wallahi ana inda muke akwai matasan da saboda fairanci malam saboda ambatan Allah an tafi kawai zuwa halara ilahiyya an tafi zuwa ana zuce tana al'arshi yace wallahi akwai wanda ya manta dan sha'awa gaba daya hatta inna minhum man yansu zawjatahu wala yatiha akwai wanda ya manta matarsa ma gaba daya sai bule ya isa hatta inna minhum man yansu zawjatahu wala yatiha akwai wanda ya manta matarsa ma gaba daya kamar yanda ɗaya daga cikin magabata alqurun mufaddala ya manta daga matarsa gaba daya saboda an tafi zuwa ga Allah to haka almadan shi radiyallahu ta'ala suke sai shiga zuwa ga Allah illa bi izni wal ikra sai masa idini mun ce kana da haƙƙin iyaye fa kamar da manzo Allah sai cewa wa inna alayka haqqun wa lidawtika alayka haqqun mata tana haƙƙi sai shi ya ce kaje yana an ba shi izini yana a kaje mata tana da haƙƙi akan kaje gurin iyalinka haka shi wani Ibrahim radiyallahu ta'ala yake tura mutane saboda sauke haƙƙin iyali
sai shi haka za talamizati haka za talamizati haka almadarina suke wala ghairu la in ba haka kake ba kai ba almadarina bane ba فلا بد من الرجوع إلى الله بالتوبة والامتثال والاجتناب والزهد والوعي والتعلم قال تعالى وقل رب زدني علما in shi barar radiyallahu ta'ala to da wannan dan takaitaccen jawabi na wannan wanda ina ga mukaddima miki shashi na biyar muke wanda za mu cigaba da fallasa shi insha Allah za ku gane wawo keken ramin jahilcin da sani rijilin mu bude wa kansa wanda kuma insha Allah za mu ci gaba da fito da shi za mu ci gaba da shi insha Allah bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk